sayyidi ne BJ channel wadan kai shi ne burin BJ channel TV dake kai wa al'umma sako BJ channel TV dake kai wa al'umma sako BJ channel TV da karin Imam Husaini ne burin jagora haɗin kai umarnin sayyidi ne mu haɗa kai a yaƙi a yi aiki Wani Abdullahi al-Kabir Ibrahim Yaski. Wannan ado ne? Wanda ka tsallake babban wannan ma sai a gane kurai.
لبيك إمام علي لبيك إمام علي لبيك شد بالفاديو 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 لبيك سيد كملي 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 وصلاة على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد إن شاء الله أول na aka kawo ƙarshen wannan muzahara mai albarka ta gadirku inda insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu so su malam Mustapha su dan tofa albarkacin bakin su kafin ya kai ga yan uwa cewa an wade malam fitar malam da salati da annabi da iyalan gidansa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajakum a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wannan rana ce a gurin al'ummar musulmi rana ce da babu irinta a gurin Allah a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa wadda ake ce mata yawmul gadir kun to da yawa mutane suna ganin ana cewa yawmul gadir kun to me ake nufi da yawmul gadir kun yawmul gadir kun shi gadir malamai sun ce a guri ne wanda yake tafki inda korama take a larabci zaka ce mata gadir kummin ɗin kuma suka ce guri ne wasu malaman kuma suka ce a'a wannan alkummu ɗin nan dama mudafin ne wa mudafin ilayhi gadiru kummin ma'ana kummin ɗin nan ai suka ce wani mutum ne da ya zauna a wannan guri shine ake raba wannan tafkin ake ce masa gadiru kum to saboda haka a wannan guri ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗa ɗan uwansa Ali ibn Abi Talib a matsayin jagoran al'ummar musulmi da duk duniya gaba a nan ne ya ɗaga hannunsa mai albarka ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyu maulahu to a nan ne ake ta kai kawo wannan shine zaɓin Allah zaɓin manzon Allah akwai waɗanda suka yi zaɓi suka ce a'a su koya nasu to amma ga zaɓin Allah ga zaɓin wasu al'umma wannan kuma ya rage naka mutum sai ka zaɓi wanda za ka zaɓa to a wannan lokaci malamai suna ta magana akan maula shine a wannan lokaci ake ta magana maula me ya nake nufi da maula wasu ka ce al-maula shine al-maliku sarki al-maula ar-rabbu al-maula al-abdu al-maula as-sayyidu to kowanne ka ɗauka ma kowanne ka ɗauka yayi daidai da Imam Ali kowanne ka in ka ce as-sayyidu dama shine in ka ce al-abdu shine da kai ke cewa ana abdullahi wa akur rasul ha wa ana saddiqul akbar la yaqulaha illa kazzab yace ni ne bawan Allah kuma dan uwan manzon Allah ha kuma ni ne as-siddiqul akbar ba mai faɗin wannan kalma sai makaryaci yace sallaitu
qabla nasi bi sab'i sinin yace nayi sallah kafin mutane su yi sallah da manzon Allah shekara ba to in muka dauki waƙiya ta gadir ko ka dauka ma ka ce kai ba ma ka yadda ba a yi ba saboda ka kai ba ka yadda ba a yi wannan abu to idan ka koma nas na hadisan manzon Allah da na alqur'ani za su kare ta me shugabanci idan ka ce kai shugabanci kuɗi to duk garin makka da madina babu inda ka gidan manzon Allah mutum 800 suke cin abinci a gidan manzon Allah ko malamai sun ce manzon Allah ya shago sun kai 3000 a garin makka in kuɗi da suke cancanta mutum ya shugabanci mutane to imamu ali ya cancanta ya gaji gidansu ka ajiye gadir ku ba idan kuma ilimi ne ya cancanta mutum ya jagoranci mutum to manzon Allah yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyu babu haka imamu ali yake cewa radina ismatul jabbari dina lana ilmun wal jahalu malu Allah ya ce mun yadda da rabon da Allah ya ba kowa ma'ana mi lana ilmun mu gidan annata Allah ya ba mu ilimi amma kuma jahilai an ba su dukiya wannan magana lokacin da Imam Ali yinta lokacin da aka maida su talakawa aka zalunce su idan magana kusanci kake da Allah da manzon Allah to shi akul rasul dan uwan manzon Allah kadan manzon Allah sulkin manzon Allah to kaga wannan ma ya cancanta Imam Ali shugabance mu dan me idan magana adalci kake ne magana to Imam Ali duk sahabban nan ba wanda kai adalci idan magana sanin Allah kake to duk sahabban nan babu wanda ya kai Imam sanin Allah kai manzon Allah ma ya tabbatar da Imam Ali shi ne shi tun kafin Adamu Allah ya wakilta Imam Ali annabi ya ce khuliqat ana wa aliyun min nurin Allah ya halitti ni da Imam Ali daga haske kunna an yamin al'arshi mun kasance a daman al'arshi ma'ana a gindin al'arshi qabla an ya khalaqa Allah Adama bi alf amin tun kafin Allah ya halitti annabi Adamu da shekara 1000 kai annabi yake cewa Allah ya tsaga sunansa daga cikin sunayensa sunan Allah Muhammadun ana Muhammadu wa Allahu a'ala wa aliyu alim kuma wa aliyu ali saboda haka kaga a sunan ma a suna ba kamar na ali nake nibi da alilin madaukaki to duk Allah ya kira ka madaukaki waye zai zama a saman ka babu saboda haka dan haka a manzon Allah yake cewa hubbu aliyin ya akulu sayyi'at san Imam Ali yana cinye mummunan aiki kamar ta akulin naru da hadaba kamar yanda wuta take cin irare kaga san Ali shine wanda annabi ya tabbatar da yi Allah ya tabbata shine wanda Allah yake san shi annabi yake san shi yake san Allah Allah yake san shi duk sabon nan to wannan shine ma'anar gadir ko babu wanda ke saboda al-Imam Ali shine mai dariqun sufaye 313 duk wanda ya ce maka ba Imam Ali bane shugaban to ƙarya ki Adiriya kake Tijjaniya kake Shazaliya kake adadin nan guda 313 to duka Imam Ali kowa zai ce daga Imam Ali saboda haka tabbas Allah ne ya da Imam Ali wanda ya imani yayi wanda bai ba to gare shi daga anan zamu takaita assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Thank you.